sallama da karimu akramu mambarin shurarka, sallama ga buwayar yanzu da gatana hannunka, sallama ga na farko ba karshe cikin farkonka, sallama ga kabirin mai asgar dole abika, sallama ga nabirin zahid kawada ta da kanka, sallama ga dalilin duhu hudu yana moshinka, sallama ga nabirin lafirar babbararka, sallama ga nufin kudura magana shirin su cikinka, salamu alaika to gashe na gaishe. Barka da wani aka jagoran kaunu sun san ka, hakan ya jani na ce mamakin yadda kaunu ta jika, amma ba mamaki cikin buwayar taka. Dama kai ne dalilin farkon fara tara lita, zama nuna ka aka shirya shirin da duya gabata. Matsayinka kan jikin aka zo da buwayar wanzuwa darajarka, aka gayawa kowace alamu don su san da zamanka, shi yasa annabawa suka zo su shelarka. An jala waliyanu saman komai dalilin kulli, saboda kai sai ka bayyana kanka. Magana ce tun gabanin Adamu da akwai haskenka, da ya samu nan ta cikin batun Allah wanda ya yi ka, ya aje ka gaban yana ta yin kallon